Da a ce wannan labari ne, zai fara ne da jarumi, wani mai kyakkyawar makoma da zai ceci wannan rana. Amma wannan ba labari ba ne. Babu wani dogon buri, ba wasu dodanni, babu wani canji na mamaki da za a samu a ƙarshe. Wannan rayuwar gaskiya ce, duniya mai cike da rudani wajen da masu ƙaramin ƙarfi ke rayuwar hannu baka hannu ƙwarya. Wajen da ake samar da jarumai ba tare da kayan ado ko kuma sihiri ba, amma ta hanyar mutuntaka. Yunkurin taimakawa lokaci bayan lokaci bayan lokaci, tare da tausayi da jin ƙai, kuma ba tare da nuna wani iko baki ɗaya ba, saboda ba jaruman duniyar almara ba ne. Su jaruman gaskiya ne a rayuwarmu. Wannan rana ta aikin agaji ta duniya, muna godiya ga kowa da kowa daga cikinsu.